Sau da yawa akan samu project masu kyau waɗanda za su ba da alheri sosai a cikin airdrop ɗinsu, amma saboda ba su da tsari na referral sai ka ga cewa ba su yaɗu ba, mutane ba su ma san su ba har a zo a yi a wuce wajen. Kamar yadda ya faru a wasu project na baya da wanda aka yi testnet irin su Arbitrum da sauransu. Kasancewar masu referral su ne masu suna tasiri wajen yaɗa project. To amma in dai project ya zama babu referral a tsarinsa to sai ga cewa an zo an yi shi ya wuce mutane, wasu duk ba su san ma da an yi shi ba. To wannan yasa zan yi wannan bidiyo domin na yi bayani akan wani project mai suna Quai network, wanda project ne babba. So wannan project na Quai network wato layer 1 blockchain ne wanda suke amfani da tsari na merge mining domin solving ɗin wannan babbar matsalar da ta samu take damun tsari na crypto wato blockchain trilemma. To za su yi amfani da wannan tsari na merge mining domin su warware wannan matsalar, wanda suka ce wannan project zai gudanar da transaction guda 50,000 a cikin second ɗaya. Zai iya gudanar da wannan transaction ɗin. So project ne babba wanda yake zai janyo hankalin mutane sosai a wannan tsari na blockchain technology. Wannan project na Quai network za a yi launching ɗinsa da blockchains guda 13. Kamar yadda suka ce za su yi amfani da tsarin merge mining, shine miner zai dinga mining ɗin blockchains da yawa a lokaci ɗaya. So misali kamar kai ne kana mining ɗin Bitcoin, to za ka yi mining ɗin Ethereum kenan, za ka yi mining ɗin Solana, za ka yi mining ɗin Smart Chain, haka duk a lokaci ɗaya. To za su ƙirƙiri misali kamar blockchain haka kamar 13 wanda za ka iya gudanar da mining a kansu a lokaci ɗaya, kuma da kwamfuta ɗaya da kake amfani da ita. Kuma bai tsaya iya guda 13 ba, wannan za a yi launching ɗin shi ne da guda 13 farko kenan. Daga baya za a iya ƙara wasu blockchains, za ka iya ƙara blockchains da yawa ka dinga mining ɗinsu duk a lokaci ɗaya. So sai kuma airdrop ɗinsu wanda mu shine abin da ya dame mu a nan, shine Quai network saɓanin sauran mining da muka saba sani irin su Satoshi, Pi da sauransu wanda ake haɗa application ka dinga shiga kana attending kana dannawa duk bayan 24 hours, duk bayan awa 24. To shi wannan ya bambanta. Shi wannan an kawo wani tsari ne wanda ake amfani da social media applications irin su Twitter, YouTube, Reddit, TikTok da su Instagram. So suka ce our custom made bots track rewards and the community will receive their Quai tokens upon Quai network mainnet launch. Ma'ana akwai wani bot da suka ƙirƙira, wata kwamfuta ce wacce take tracking da abubuwan da kake yi a social media kenan. To idan suka kai abin da suke so din, to shine sai su baka coin ɗinsu, wanda zan yi bayani akan yadda abubuwan nan ake gudanar da su gaba ɗaya. Abubuwa ne masu sauƙi kuma abu ne wanda za ka gan shi kawai da ka shiga Twitter za ka yi ɗan yi chatting kawai sai ka ɗan yi abin shi kenan kawai ka wuce gurin. Ba sai ka buɗe application ka yi wani abu ba. Kamar yanzu a Twitter kawai za ka shiga ka yi musu liking sai ka yi retweet shi kenan. Zan yi bayaninsa yanzu za mu shiga yadda ake register a cikinsa. Ko da yake kafin mu shiga bayanin yadda ake register akwai wani tsari da suka ce za su yi na testnet, wanda shi ma za a ƙara shi a harkar mining ɗin. In kana testnet za ka dinga samun coin ɗinsu. To wannan coin ɗin za a baka ne a lokacin da aka yi launching. Adadin abin da ka samu shi za a baka. To kamar yadda kuke gani gashi nan na rubuta airdrop, register for the airdrop. Gashi nan za ka danna wannan link ɗin ko ka je ka rubuta https://dashboard.quai.network/ to wannan shi za ka je ka shiga cikin browser ka rubuta shi. In ka rubuta shi za ka yi searching. To daga nan abin da kuma ake buƙata shine ya zamana kana da Discord server. In baka da ita ka shiga Discord server ka yi register. In ka yi register a Discord server sai ka zo ka danna wannan link ɗin. In ka danna za ka ga abin da za ka gani shine za ka ga kamar yadda yake gashi nan dai za ku gani. Yauwa shine za ku danna connect ɗin nan. Gashi nan ya ce ma connect to Discord. So ka danna connect kuma ka tabbatar cewa Discord ɗin naka ka yi login a cikin browser da ka shiga cikin wannan website nasu. To in ka danna connect daga nan zai buɗe maka haka kamar haka gashi nan ya nuna maka cewa za ka yi authorize, za ka yi ba da dama su yi connecting da ainihin Discord ɗinka. Gashi nan za su yi karɓi username
da avatar inda ka sa da bana. To wannan shine abin da za su karɓa daga Discord ɗinka. Sai ka danna authorize. To kana danna authorize ka ba su dama kenan za su shiga cikin Discord. Za su shiga cikin Discord ɗinka su karɓi wannan abubuwan da suke buƙata. To daga nan kuma zai nuna maka shafi kamar haka. Ga shi nan account ɗinka yayi connecting kenan. Ma'ana ka yi register kenan. Ka yi register da Quai to yanzu da abubuwan da ake ana ba da kyauta duk za ka iya yi. So yanzu a bidiyo na gaba ko kuma ku duba za ku ga bidiyo da na yi akan yadda za ku yi mining da Twitter da sauran social media in sha Allah.